abokina gaba ɗaya kaina ciwo yake da amosani yana damuna ido na gaba ɗaya yana rufe na rasa ya zani magani nake nema. Ai sai na ji na tausaya ma kana da ni haka kake tambayar magani idan kai na ciwo kanka yana ma jiri da jijiya. Jiri ko da yaushe a jijiya an ji yar da jiri kaina nan ido na ɗaya ya rufe wani sa'in ɗayan ya rufe shiftin ma yake. Ka san da kanwa Shi yasa na zo gurin ka samu kanwa ka kwaba ka lelaya ta sai ka samu daidai goshin ka shafa. jakkanwa. Saboda kanwa tana magani sosai. Kai dai ka sani. Na sani. In ko baka yi kuma yadda gaya mu. Sannan ku dai yara. Yau baba. Ya kokari. Alhamdulillah baba. Madalla. Ya kuma damuna. Alhamdulillah. Madalla. Kai. Madalla. Kaman baba fa ya je batun mu. Baba. Kira kuke ko? Baba. Kware ku. Ai na ga kamar kuna mitin. Wallahi baba. Kamar kuna mitin. Wallahi wata ƴan Amma magana. abin da ake so ku zauna ku hiri alheri. Gaskiya ne. Yabba shine abin da ake bukata. Baba wai jiri nake ji ko da yaushe kaina yana ciwo. Yaro ka so a baka magani. Ido na guda ɗaya na barin dama. Ai baka sai je na rufewa. Ai baka sani ba. Eh. Ka san duk lokacin da ka kirawo dattijo mai shekaru. Gaskiya Ka ne. gaya masa darurar ka to ka so i baka magani. A sun san tarihi. Wannan magana da i gaya ma jarkanwa. Eh. Ai ita jarkanwa mai magani 100 babu. Ashe dai kana jin mu baba. In dai ka dandaka jarkanwa wani lokaci ka samu ararraɗi ka shafa. Allah. To kai da wani amosanin ido kun yi sallama. Kamar idan wannan din akwai matsala bari in gaya ma wani. Ina jin ka. Wanda zai fi wannan sauki. Ina jin ka. Anguwar ku za a samu jaki. A za a samu. Za a samu. Za a samu. To kai da kake ciwon idan za a ɗauke ka a samu mutum 7 su makure ka. Idan suka murɗe hannunka ta ba sai a kai ka daidai da jakin ya jawo. Za a rinka zungurinsa da kanya iya kawo harbi. Idan aka yi dace jakin ya yi maka harbi 7 daidai goshinka na dama. Harbi 7 Harbi 7 zai maka. In dai ya maka harbi 7 jakin a ɓarin a dama. ɓarin gurin da idan yake zogi. Tun Allah da kai da amosanin ido kun yi sallama wannan harbin kofatan zai tsiyar maka da amosanin idanu. To kai Idan fa kuma ba za ka yi na harbin jakin ba, za ka samu kusa mai malafa, sai a samu yadda kurkusar guduma, sai a kwantar da kai kai rigingina kana kallon sama. samaniya zan Samaniya. Idan ka kalli samaniya wannan kusa mai malafar za a samu da gajeriyar guduma, sai a nemo wada, unguwar ku za a samu wada? dan karami mai kama da Yawwa bawo. irin dan da kurkushin. Mai kama da bawo. Za a bewa wada, sai a bewa wada gudumar a bashi kusoshin guda 7, ko a samu 45. Saboda amosanin ya fita gaba daya. In dai aka yi dace aka buga maka kusoshin nan suka wuce. Garau sumul salin alin to kai da ciwon amosani kuma sai a nashi. Kaji Don magani. kusar gaba ɗaya ta zagaya ko ina ko iya goshin da ai ta zuba ta sai ta dandare gurin. Guda 40 ka san Eh. cika na haka za ta. Wuri ɗaya za a samu sai 47 din sun wuce. Ai ta zira ɗaya kan Eh, ɗaya, ɗaya kan kwarai ɗaya, ɗaya kan ɗaya. Yawwa ko kuma za a ɗauke ka idan matsala ce ta hajijiya. Za a kai ka kofar gidan hakimi. Sai a nemo matasa kamar mutum 60. Sai ba su tsumangu su rufe ka da duka. Kai da amosani sai a lafiya. Kina diya Ya, da. Na da sauki wa Ta. wallahi na da. Naka da sauki. ai maganin baban nan shine daidai kuma Salamu. ni zan ba goyon baya ka je a ma magani Kai wali ne, wali saboda ne zan kai. ji daɗin ka Wali ne kai. Allah ya raba lafiya Wali ne kai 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 kai.